Allah sarki ya mutu a bisa son zuciyar abokinsa. Dama haka abota take, ko kuma daga kan Anas ne abotarsa ta kasance a haka. Bai cika burin zuciyarsa ba, gashi kuma ya mutu ya bar duniya. To mu kalla mu gani, ya rayuwar Anas za ta kasance? Zai ji daɗi ne ko kuma zai yi nadama a bisa mutuwar Salim? Shi kan Salim tasu ta ƙare. Sai dai mu haɗa a karo na 5 domin ganin yadda abin zai kasance.